Madalla, barka da zuwa shafi na. Ka gani cikin farin ciki ko? Ai dole in yi farin ciki. Watakan halin da Najeriya take ciki a wannan lokaci, rashin kuɗi, tsadan man fetur, ƙara kuɗin wutar lantarki, rashin ma wutar lantarkin gaba ɗaya, duk abin da zaka siya a Najeriya an tsada gare shi. Shi yasa a lokuta da dama mukan kawo hanyoyin da kai mai amfani da kafofin sada zumunta za ka riƙa ɗan bin wasu hanyoyi domin samun kuɗaɗen shiga cikin sauƙi. Za ka yi wasu aikatau ne kowace rana ka riƙa samun koda na shan koko ne. A yau ma ina ɗauke maka da wata hanya wacce za ka iya samun dala 100 zuwa dala 200 a kowace rana. Sannan idan ka shiga asalin dandalinsu wato group kenan, za su iya baka kyautar dala 70 USD dollars, wanda za su baka as a registration bonus. In kai rijista za su baka dala 70, sannan idan ka fara aikatau da ita ko baka sa kuɗi a ciki ba za ka iya fara aikatau. Idan ka fara aikatau kullum kana samun kuɗin, kullum kana samu. Idan suka kai dala 100 za ka iya cire kuɗinka. Idan suka kai dala 200 ma za ka iya cire kuɗinka. So kamar kowane lokaci babu ba da shawarar cewa a fara saka kuɗi a cikin irin waɗannan wurare, a'a, a fara yin aikatau, ka fara cirewa daga kuɗinsu da ka cire sai kai amfani da su ka sake maidawa a ciki, kai investing kenan. In ya so daga nan kai dama baka da ko sisi a ciki, kuɗi kawai za ka riƙa sawa kana cire kuɗi, babu ruwanka. So kana so ka san yadda za ka rijista ko? Ka duba description ɗin wannan bidiyon, akwai registration link, ka shiga ka rijista. Idan ka samu wata matsala ka contacting ɗin customer service ɗinsu, su za su maka bayanin komai. Ina fatan za ku amfana da wannan dandali. A wuni lafiya.